ai bata sha ba wallahi ruwa bata sha ba in dai ni nan wal Allah duk wanda ya min kankara shi ne masa na ita ni wato ranar banza mata balanta ranar gara ita a banza ma na yi masifa balanta na an zunguro ni idan na rasa aikin yi na rasa abin yi sai ji kai na asibiti saboda dai gade na warka jami goga nawa waye taba min kai ne ni da wannan dan takoyin mun gama wahalar mu ranka ta kaf wasu aka nada shine sarki amma kuma nan ka fita da tabbacin kai za a nada ha ayo kuma munuba kuma ba ai rigima daga nan hata ta sara wallahi mun daura kenan gaba mun fara yi kenan amma alaikum salam kai gona babu lafiya naji kana ta daga murya haka gaba da ni da handana dangin ran fataka gaba daga nan hata ta sara mun daura ta kuma ko bayan raina ku ci gaba da ita saboda me yawa kawai mun sha wahalar banza an ji an naɗa shi shine sarkin bori alhamdulillah ai baba ai an raba ka da aiki ne wannan abu ne da tuntuni ya kamata dama a ce fatan mu shine a ce an daina wannan haka to ina jin ka babana kunne na za ka rike saboda magana ta fara tsani tun da kai ka haife ni da mun kunne na ba haka bane ba gaskiya fa nake faɗa ba harkar borin nan ba kyau haramun ne wallahi ko a ofis ka taɓa jan ce no manyan na raka takarda ta taɓa zuwa gaba su sun ce no hidis ba haka bane to yayi kai ba ga yau ne shege fuskawa an jika te ba ha yaron ne ina masa magana na wai da yace alhamdulillah yana ji ga san wani mashi ya taka mu anan dina haka na ji da rago maman nan ne dumame aljanin basu baka bane aljanu basu ba sai ka ce raƙuma dan ta faɗa ce ba ma rasa aikin yi yamma ta yi ko aka hau kan